Wa'idi, Wa'idiya, Saraka. Malam, yaya haka? Ka san me kake ci kuwa? Ƙwarai kuwa, ina samun nake ji ko sai mai daɗi kuwa. Ɗan kai da cikin irin marar da ake ciki da shi kuke albazaranci da abinci haka. Kuma ganin gaskiya ranka ne, wallahi ya kamata iya su kama ku. Wallahi tallahi. To, ga wata sabuwa. To kukan me kake yi? Kuka ji daɗi mana. Ka samu ko sai mai daɗi da na taɓa cikin da shi wallahi. Ikon Allah. Dama kosan an ije ma ɗan uwanka ne. Yanzu kuma jirgin su bai iya guduwa. Allah ya rabona ne. Allah ya rabona ne rabi. To amma ka san su ƴan uwan naka? Ɓeraye. Maganin ɓera ne a ciki. Maganin ɓera ko wani Maganin ɓera ne a ciki. Ɓera ga yi tsoron Allah ba. Ka san da almajiri maganin ɓera kuwa. Dama ka san kai almajiri ne. Ka shiga gidan mutane ka ga abinci ka ɗauka kana ci. To, ga shiga jawo kanka za ka mutu a banza. Haka ma ya baka tarbiya? Ba ka baka tarbiya ba yi. An ka ce kai almajiri. Haka almajiri aka ba su tarbiya? Ni tun da Allah ya rike da kawai. Allah ga da kai ƙara sako sun daga nan sai ta. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin comedies ɗinmu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayarku ba.